Don gidana nazo da asibiti nazo nan na wannan gidana da asibiti mun kai murna na yi murna wannan gidana ga yarinya ma lafiya ta kalo da asibiti mun zo to ku zo mu na muku ku zo mun kwanta na yara na wata rana za mu saka haka za mu kwanta ni da yara na wata rana ruwa ya zo ma ni zan su zo zauna nan ni zan zauna waje ga su yoyi wannan ma ruwa ya zo ma ni na zan zauna nan su za su zauna haka ga gida ma duk yoyo yanzu mun tafi asibiti mun samu magani yanzu da ta kwarata ma ta yi samu ta samu sauki yanzu ta warke abun abinci za su ba su duk sun ba mu shikenan yanzu mun zo ma gashi na gani yaron yaron ma yaron na su bi wannan ma sun lafiya su kalau na zo na same su za ta ci abinci tukuna na zo yanzu wannan yarinya na Hadiza wannan sun da keta Allah Boko Haram sun da ke su Allah ya kawo su da lafiya wata rana za mu hado Allah ya ba mu da shi wata rana idan mu biyu za mu hado shine ina so